'Yan bindiga dai na ci gaba da yin ta'adi a jihar Bauchi. A cikin 'yan kwanakin nan dai, 'yan bindiga sai cin karensu babu baka suke ta yi a jihar Bauchi ba tare da jami'an tsaro sun taka musu birki ba. Duk da kasancewar jami'an tsaron suna bakin kokarinsu na jin samun 'yan bindigar, amma ba su kai ga kama koda mutum guda ba. 'Yan bindigar sun kai sumame ne a kan garin Ganji da ke karamin hukumar Ningi, inda suka kaddamar da harbe-harbe domin samun damar sace wani ɗan kasuwa ɗan ƙabilar Igbo mai suna Daniel. Malam Kabir Mahmud Abdullahi shine darakta mai kula da fannin mulki a ƙaramin hukumar Ningi, ya yi ƙarin bayani a hirata da shi ta wayar tarho. Sunana Kabir Mahmud Abdullahi, darakta admin na ƙaramar hukumar Ningi. Da wannan itila'i ya shigo sakamakon canje yanayi, kasan da damuna an fi yin wannan operation muka yi lura. Wasu matakai kenan kuke ɗauka na ganin cewar kun dakile damuna ya zo kuma wannan abu ya kunno kai? Yanzu haka kaga akwai joint operation da jama'an tsaro suke yi. Inda aka yi wannan take na kira Captain Opara suka dunguma aka tafi. To yanzu wani hali ake ciki? Akwai wanda yake sun nemi kuɗin fansa na wani ɗan kasuwa, sannan kuma ga na wannan sun ci tuntuɓan iyalansa ne don su ji ko kun tuntuɓi iyalan wannan yamuri. Yanzu dai muna neman kwantaktu daga cin muji a sun tuntuɓi shi ne don mu samu ta aka tuntuɓe shi. Har yanzu dai bamu samu labarin ko sun tuntuɓe shi ko ba su tuntuɓe shi ba. Mai shari'a a fannin tsaro Air Commodore Tijjani Babu Gamawa ya ce 'yan bindigar da suke yankunan Zamfara da na dajin Falgore ne suke shigowa jihar Bauchi. Ai duk yanzu sun shigo jihar Bauchi ne daga Zamfara, wasu daga jejin Falgoren nan tunda su Kano sun tattari duk suka shigo daga Bauchi da sauransu. Kuma an ka duba irin abubuwan da ke fara yau a cikin gari, kaga yara sun yi gangin mutum 10-20 sun je unguwa sun yi redin gidaje da sauransu. To yanzu me wannan abu yake haskawa? Dole mu tashi mu tsaya mana. To tashi a tsaya kamar ya wato issue na security ne. Amma a gaskiya in ka duba gwamnatin jihar Bauchi gaskiya suna kokari. In ka kula yanzu ba inda Fulani suke shigowa irin Bauchi da shanunsu da sauransu. In kana bin hanyar Misau din nan ka zo daga Kari kafin ka kai Misau, in ka duba din kana shige kogin nan za ga Fulani da yawa sun zo sun yi settling a wannan wuraren. Haka in ka bi hanyar Jama'are. So suna ga cewa Bauchi ne kawai is clear for yan. Kuma ka san wani lokaci dambu in yawa ba ya jin mai. To ba ma sai a kara yawan jami'an tsaro ba. Gaskiya ne wannan. A gaskiya an ka duba shi mai girma gwamnan jihar Bauchi yana iya bakin kokarinsa, kuma yana da kyakkyawan mu'amala da jami'an tsaro da sauransu. Dole a ɗauki ma'aikata, a ɗauki sojoji, a ɗauki 'yan sanda, a ɗauki civil defense da sauransu. Amma in ka duba jihohi suna iya bakin kokarinsu, su suke ba su motoci, su suke foiling nasu, su suke zama da su, suke gaya musu abubuwan da aka yi. Musamman ka duba yanzu a arewa maso gabas. Ai ba gurin da ake zaune lafiya in banda jihar Bauchi. Kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi sanata Bala Muhammad Abdulkadir yana iya bakin kokarinsa. Abin da dai muke kira shine dole gwamnatin tarayya ta taimaka masa. To amma irin wannan in ka duba kuma su kansu jami'an tsaron wani lokaci ba ma'aikatan da za a tura zuwa wayannan wuraren. Saboda haka dole ne gwamnatin tarayya ta tashi ta yi massive recruitment saboda a samu a yi maganin wayannan fitintunu da suke sauko kai musamman a arewa maso gabas. Sai dai duk kokarin da ne don jin ta bakin hukumar 'yan sanda SP wakil bai yi nasara ba. Da gefe guda kuma na halin da ake ciki, wani ɗan kasuwa mai suna Yahaya yana hannun 'yan bindigar suna neman naira miliyan 10 kuɗin fansa. Ma sauraro kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.